Wadan kawai ina yawo da takalmi kuma na kira sunan abin bautar Balbutu. Ko kai baka san cewa Balbutu abin bauta ba ne? Ni ban san shi ba, amma na san Ubangijin da ya halicci sammai da ƙasai, yake zubo da ruwa daga sama ya fitar da tsirrai daga cikin ƙasa har mu samu abinci daga gare su. Dama akwai wani Ubangiji a wannan duniya? Ina tabbatar maka da cewar zan gabatar maka da yaro daga yau zuwa ranka ya daɗe rana ta haska ka. Masu ƙarfi kana da wanda zai je in yi tsawa wani garin gaba ɗaya duk a fashi.